Dangi kungiya ce ta Hausawa mazauna Amerika da aka kafa ta shekaru da suka wuce haka masu ɗan yawa, wanda ake sada zumunci a duk lokacin da aka kammala watan azumin Ramadana. Ana haɗa kusan duk wani bahaushe dai da Allah ya sa yake da labarin wannan kungiya, ana zuwa a taru da iyalanmu da yaranmu mu zo mu kawo abinci domin a yi murnar watan wucewar ko farin cikin azumin Ramadana na ƙaramar sallah ko ma sallah mai. Taro alhamdulillah kamar yadda ka gani ga mutane nan sun zo from different places daga gurare da dama, wani Maryland, Washington, Delaware, and all over. They have the Michigan. Alhamdulillah duk mun samu mutane sun zo mana taron sallah. Muna yin taron haɗa yaranmu duk sallah duk shekara, yawanci alkezi muka fara muna yin shi a garin Maryland. So muka ga cewa tunda kullum ana zuwa Maryland ya kamata mu je wani garin, tunda kowane shekara sai sun taso daga New York, ina ne New Jersey, Florida zo Maryland. So shine wannan karin muka ci a yi shi a nan garin New York kuma alhamdulillah. سنورك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الدار وما يخفى. Kungiya ce ta kuma arewacin Najeriya, kuma akwai gwamnoninmu yawanci wanda suke zuwa daga arewacin Najeriya. Kowanne ya zo za mu gabatar da wannan kungiya, mu ga wani irin taimako zai iya ba da kungiyar, ko kuma wani irin taimako mu kuma 'yan kungiyar za mu iya ba a jihar shi, wanda zai sa duk gwamnonin na tabbatar da cewa za su gabatar da kansu a cikin wannan kungiyar, kuma za su yi farin ciki da wannan kungiyar. Kuma ka duba daka da aka haɗu yanzu ko 'yan Sokoto, Katsina, Kano, Zamfara, duk da kowa da kowa duk an duk ma sun tsayar mu ɗaya mu ɗaurin mu ɗaya. An ka karɓi lambobin juna wanda ba a sani ba, sai a ci gaba da musulunci. Allah kuma ya ƙara haɗa mu a babbar sallah. Ina ji kuma yana tuna min da gida san Najeriya, saboda ana yawan biki haka ko a taro a sha abinci a ta magana. That's what I was